saboda na saba zo wurin ne ni program na awa hudu ina tsaye akan flow mutane suna dariya ana nishadi amma ni kaina ina cin dadi a yi mun allura wance ne ke ho 20 wance ne ke ho 10 wallahi ina alfahari da su har ka jefa mun naira 500 dan ka sa mun naira 500 ni a kaida ta ta wata kai to da nake a duniya inda na ga ba ni kamun 500 ba kawai ina cin bana jin dadi saboda cikin da aka liƙa min naira 10 zuwa naira 500 wallahi ba na sawa a kan ina da zan ci abinci da shi amma daga naira 500 1000 10000 zuwa 10000 to idan na samu wannan na hidima ta ce da hidimar iyali na da rayuwata amma da kan naira 50 20 goma idan ka bani ma bayarwa zai wanda na ba ya ji daɗi kai ma sai ka samu kamar shi wani to shi yasa idan ban gana ne kamun 500 ba sai rika jin haita dan Allah ku dai kali kamun ko 500 amma ba dan ku ba dan nasar da yayye fiko ki kai kika idan aka ni kamun kuɗi in ba wani yayye ne mutum ki wallahi ba na ba da tanzi tana tuni ki in na je gida akwai yan oyoyo in suka zo in ba wasu ko kuma ran jama almajirai in ce da shi ne take kai raba mu to kaga dai abin da aka gudura mun sai an gudura mu wanda ya bani na bayan to kuma in baka bayar ba kuma Allah ba za ka zo yi amma fa kana da shi in kana da shi ka hana to Allah ya karo maka ya ga ka karo maka ma ya fara ma kudin ma to ko saka shi ka ba Allah ana kira da ka sa sai ne da ta san hanyoyi ana ta gani yanzu me ya kamata ni kai ma ka ga ko nan wa goje to ka sa ana cikin sallah ne jama'a zan dan taba wa goje na tambayan abin da nake so ko abin da kake so za ka yi ni ina so ne ne abin da zai sa su nishadi ka fara samun wani wato a cikin neman mai gida na nake da alfarma da ita tun Najeriya inda aka bude gidan abinci na shagalin ku restaurant ina da alfarma na plate ɗinku ka ga ko duk inda nake dole ne je shi shagalin ku restaurant akwai shagalin ku restaurant a Jos babu don Allah ya tafi bude don na ga yana neman wurare amma za a sayar mai da nan gidan hotel da restaurant mai mai da shi ni ban daga mutum na sama malamalai ya ga kamar kudi ne ce wallahi kuwa da zafin shi ya tawo na gaya ya haka na ga an kau da nan kamar hannu za a sa jama'a karfa ku damu wallahi na saba da kudi ne wallahi kuma haka ne ko wallahi ba za ku ki karba ba nan da nace zan bada barka da sallah ina sa hannu a jiyo sai na ga mutane tu wai kowa ne samu ba jama'a ana son ci gaba wallahi kudi ci gaba ne mu kullun rayuwa ne in aka baka su da yawa ko ka shiga wuta ko ka tafi aljanna cikin biyu ka dauka ku jefa